Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, sai kuma ta taɓurza, sannan da akwai Kwalba na Gaba kuma Zakarin Duniya, sai kuma Boyayyar Fuska, sannan da akwai Ƙarza. Mu je zuwa Sultan. Kada dai in cika ku da surutu domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiya na Hausa kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka sambaɗe su zuwa kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar da yadda aka saba, hanya ɗaya ce talle sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin suburbuɗe fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiya na Hausa kamar su Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da kasan suna fassara fina-finan Indiya na Hausa a yanzu haka. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗaɗenka za a suburbuɗa lambarka a cikin wannan group ɗin domin ba kyauta ake shiga ba, amma fa fina-finan Indiya na Hausa hada na shekarun baya muddin aka saka ka a cikin wannan group ɗin zaka gan su barkatai a jere, sai wanda kake so zaka dinga saukar da shi akan wayarka. Sa'annan idan baka buƙatar saukarwa zaka iya ka kalla duk wanda kake so ka kalla ka ba shi guri, an jima ma ka dawo ka duba duk wanda kake so ka duba ka ba shi guri, sannan kuma zaka iya saukar da duk wanda kake so ka saukar kuma ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Kai ka ji wata bananza ko? Lalle a maimakon ka tsaya bata kanka lokaci akan Bidmed ko akan YouTube baka samun fina-finan Indiya na Hausa, sai dai ka yi sacin amma ba za ka ga komai ba sai tallace da baka gane ma'anansu. To ga nesa ta zo kusa, yallaɓai malam kawai ka ɗauki namba ɗaya da kake gani a jikin wannan bidiyon ka suburbuɗa mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram. Ce ne ɗan gokiya, ni ma ina buƙatar shiga wannan tsarin naku na BIP. Muna saka mutum a cikin group namu akan Telegram ko kuma akan WhatsApp. Duk wanda kake so za mu anta ka a cikin wannan group ɗin, sannan kuma za ka ci gaba da saukar da duk wasu sababbin fina-finai da kuma tsofaffi a kai tsaye.